A to ɗinki. Ɗinki. Kai jela. Na'am oga. Zo. Yara dama oga. Na'am oga, me da gyara ma? Zan baka ɗinkin kaya ne, bari in shiga gida in fito. To yi sauri ka fito da shi. Kai kare ya kasance fa mutum nan ba zai seta mu hanya ne fa, bari seta mu wajen nan wallan hanya. Sojoji ba? Kai, na'am oga, na wallan kanka. Ai yanzu me shi yayi kwanan nan. Kana shiga gida kawai sai ya bi kwanan nan ya wuce abin shi. To waye me shi? Aljani kalkunu. Aljani kalkunu?